suna kalmar shahada, suna sallah, suna dewa cikin ayyuka na addini, amma suna addinin ne a rabkane, don inda addinin ya dosa daban, inda suka dosa daban. Manufar da ta sa aka ce mu yi addini, da yawan mutane abinda suka nufa da addini daban, abinda kuma aka shar'anta mana addini don shi daban. Yana daga cikin mafi girman manufa na addini shine fitar da bayi daga cikin duhu zuwa ga haske. Yana daga cikin manyan dalilai da ya sa Allah ya shar'anta mana addini shine fitar da bayi daga duhu zuwa ga haske. Kitabun anzalnahu ilaika, wannan alkur'ani Allah ce wani irin littafi ne mai albarka da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur. Allah ce don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah shine ya saukar maka, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi, Allah shi yake sassaukarwa ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayatin bayyinat, ayoyi da suke bayyanannu. Allah sai ce li yukhrijakum minaz zulumati ila nur, don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske.